Mama abu wanka sannan yarinya yan mabera. To billahi lazi ka halaka. Don kwai ma tsaye sai ka yi anko kuma sai ka tura kati. Kowa obanka a nozan Najeriya kuma duk filashin yan Sokoto wallahi ta yanki TV. Forewa kura ta kai bango suna can hausa kan musu da bala'i karatu ɗaya suka yi. Tun jiya na ji wata sulekun ga ta cantawa da kiran kari oba. Lokacin mutuwarka ya zo, walla in na mutu yanzu kashi zane sha. Wallahi ashe maganar ka ta bosho gaskiya ta. Yanzu haka cikin kai na jin kai ana waɗin kowa ya sheka. Bari jama'a su laha in biti ta ga kayan sa ina na haka yi. Jebi, wai da ma haka matan kebe suke abba ka faɗa min. Wallahi in kana da mota ko bauta ma suna iya yi. Yau ina nika iya kwana na ga abin mamaki. Wai cikin wata 10 duk matan jami'a sun da warwaru har da fati da farida da aka ma ayi matanta. Wato su mata da haka Allah ya su. Kowa kake sai sun juya ka. Gashi ina yato waje ana gani na wani comrade. Amma wallahi ina shiga gida ta kace mini hands off. Sai ta caje ni tas sannan in koma yan zauna. Promo, 1 chloro, 3 fluoro, 2 nitrobenzene. Wallahi lalura ga koyi ba ni ganewa. Kuma babban matsala ma baba ya ce da na waɗi babu ni babu shi ko sisi bai sake ba. Wallahi da kan faɗi ko ni gidanmu ne. Anamu, tashin ɗan shega. Wayo, likita kawai an kare kasan minister of education nake don Allah bismillah wayo. Likita mu da an katin farastamol ta na kai mai. Oh, ke wallahi ga tana mancewa na ne yawa. Shimi wai. Haba su ma'ofinki, na bi ki na miki waka, na miki kuka, na kashe kuɗi. Amma duk gaban za don Allah ki so ni don Allah ki hankuri ki so ni. Wai ba shi da kake maye bayan na haɗi ma wallahi na son ɗanin keke da kai laƙaƙe. Yanzu ki tsakaninki da Allah ke mai adalci. Duk ke bike ta sama kowa hankali. Ke waɗa da makwatta, ke waɗa da malamin Islamiyya, ke waɗa da mai ruwa. Kiri ni da gida daban da halin shigo shi suna ya aitul kusiyu. To ya katsina ta zan aure sun ce wallahi ba su bani tun da bani shan taba. Ina zaman zama na kira maka yana ruwa. Ni ɗauki 70,000 nisan mai bonus gashi yanzu sun yi cike da ni. Dama gidan ego ne ta yi. Assalama cikin sauƙi in ya aure na don can 2:15 su kai. Mama ka san yanzu na dawo da cikin gari na ga TV cikin round. To Aminu Waziri a wargi. Wallahi ina ganin nan da shekara 2 gaba ɗaya mun ce za a yi da Abuja a dawo Sokoto. Ko Buhari Sokoto cika da don mun ƙaro shi. Ki bai wa yiwuwa kullum ki to kina ta sama hankali cikin gida haka dai. Duk matan gari annan banza ki to kina ta sama hankali. Kano yanzu sadaki 20,000 in ka kai gwaska ma 350 su kai. To yanzu sauki ma ya ƙara samuwa nan Sokoto wallahi ma bai da bashi aka baka mata sai radda Allah ya hore ma ka biya. Allah sarki, jiwon ɗan ƙaramin zaki. Kai, waɗi maka wangan zaki na. Ba zaki na ba amma dai bari wa gani. Shawa gashi na mun gani kai wanga wayo kamar ɗan ƙaramin abu. Wayo wallahi zaki na. Bai ce ma. Yawwa Mr. Lopez, to kai menene ajandar ka ta in ka ci takara mai zaka wa al'umma da ka to ka sayi fom? To alkali lallai komai ba na boye ma. Kawai rayuwa da gani. Lallai adduna za su wadata kuma za a sha wiwi caji iya caji. To a kiyaye dai banda ci da addini don ga azama kamar Abdul Yalo. Wallahi duk mace da ai yankin ga yana da numbar ta. Wallahi ka gode ma Allah gobe Sokoto ne da wallahi da nema gungunan ga haka zan yi ma banza.
'Yan Kebe da Zamfara dama haka kuke. Ku da ciki bangalayenku ba, ganin Sokoto kuka kamar Makka, flyover za kuna kallo. Ciki kuma na hanya. Baba magana ka nemi wami ka hada mu da 'yan mabera. Wallahi kwasa ya bi da 'yan mabera ga shi dawo gidan ga. Kai ka ji cikin shiya har da layin bugi gare su sannan ka ta zuwa bi dan mata can. Kai to Allah. Wallahi in kai amma na iya ka boko a na SSU sai an hange ka. Shin da wadawa ka zuwa tilin cikin ku. To ku to mu dai ku bar shi wanga duk bai hana su ba shi F. Ni baba abu na ɗauki alƙawalla da dama daga yau na ba bin adduna na ba kwama shi kayan mutane na ba 'yan ƙananan sace-sace na zan ka cika alƙawali kenan. Fasa ina da magana mai cin yawa caji ba to. Fasa kan ma aka wace caji don wallahi ban bari ne. Salamu alaikum dan uwana. Ni yau ban sun mata masu bilicin shi na samu 'yan Kano na bida. Kai, da lamari ya shigo da latkoma mai kuɗi, cira hannuwanka kayan ƙasa shi biyo baya. Shekaran jiya ne ya ce da na gama kashe ba kuɗi ce mata an kai wai ban samun juma'a cikin lokaci. Kai kuma yau an ce kama da ɓarayi ya kai. Wallahi in kan na ce kidnapper za a ce ma. A yau ne gwamnatin jihar Sokoto ta yankin hukuncin taron naira 5,000 ga duk wata katanya da ta sake sa riga yalo sakamakon wani bawan Allah da ya tare wata a hanya ya ɗauka keke na ce. Mai gida gaskiya ya kamata ka samu ko 52,000 ka bani in fara sayayya aure. Wai ita yan mata gaba ta bari a zauna lahiya. Anya ba salamar ta ni kai ba naga tana son ta kai na gabatun ba. Ke kulu na saki ki saki 3. Wayo. Ya Ubangiji kana da ganin bayan gana ka. Allah ka san wata na 10 gida ban karanta komi ba. Wai da dawowa wai wata daga sto ce sati biyan muka mai jarabawa. Allah kana ganin su ni kaɗai ba ni sa'a ba wai sai na koyi sace jarabawa kowa shi ta kamen. Hello NC. Na ji an ce ka shiga cikin ƙungiyar na Destin Gmail Association. To baba abubuwa dole ne ka shiga batun da ka san ba ne da posisi. Dama ta wata samu ina nika wasa da ita. Wallahi ko an ka da ga shuga dadi su ba ku mamaki na ji sun fara magana. Wayo. Kai biyo yiwuwa ka ka yi wani rawanin ka hadda ya gwai ciki ka to kana batunci ga sahabbai. Wallahi ganduje ya tausaya ma. To wasu kutu ka ce mana wai da an halbe ka halbe annabi Muhammadu ka gani gwalmar da yayi. Wallahi da billa mu ka barin ka shi ɗaya ya ishe ka. Maman kai. Ya. Ina yare na ta kai da MJ ma solo na gane ta. Ta aure. Kai wado mena ya kan gana maki tare da su masan ku. Kyale kuɗi na muka kamar ba mu sani ba har da wanga da annan laɓe baya. Labari na ka waɗi ma ka iso min shi. Ka zo ka mutu tun kabari ka sha kayan kashi kuma ka tai lahira a saka wuta. Ina ruwana. Tun rashin imani an fawa wai za a yi mana test. Kuma wallahi sai haƙuri basira ka kaci 20. Uwa ki magana. Ni na wanda na kawo wankin ɗabarin Allah a duba yin mata ta ne bari gida mai asko ba. To ai shi na aka yi maka gudu kuna mai yu dole sai sirara ko. To gashi na ya haɗu da cikin kayan wanki bai sani ba. Isori ka tuka an saka iska shi ɗoke. Ina ce ma yanayin na yana son ta kai ta yaɗe da gidan mu ta kai ai sai alo. Wallahi ka samu matsala yan mabe da ta yanzu sun karo walakanci haka nan su kai sai ka aure ta wallah. Ina zaman zama na kira maka yana ruwa. Ni ɗauki 70,000 nisan mai bonus gashi yanzu sun yi cike da ni. Dama gidan Egwe ne ta yi. Assalama cikin sauƙi in ya aure na don can 215 su kai. Wato su ma tare da haka Allah ya su. Kowa kake sai sun juya ka. Gashi ina yato waje ana gani na wani comrade. Amma wallahi ina cika gida ta kace mini hands up. Sai ta caje ni tas sannan in koma yan zauna.
wallahi ka gode ma Allah gobe Sokoto ne da wallahi da ne magungunan ga haka zan yi ma banza. Yan Kebe da Zamfara dama haka kuke, ku da ciki bangala yanku ba, ganin Sokoto kuka kamar Makka, fly over za kuna kallo. Ku rattaba mana subscribe sannan ku danna ƙararrawa. Haka zalika, ku san bada mana like, ku saburbudo mana sharhi, sannan ku yada wannan ɗauka